kwali kaga wata kwali da yarinya kuma gori take sayarwa kai jama'a dole gurin na wannan lagwanin sai na neme sai me gadi halo sai alaji ni wannan fili na gaya ma ba sai da hidan ba a Abuja ma miliyan 150 da bai Allah zo mana zo mai goro zo mana ai ana gida no gora baba nan dai 20 ne nan kuma ina 30 zan miki kwahe kwantar da hankalinki yarinya da kika gani kin samu mai kuɗi kin ga tun daga kan farkon na abin da inda kin ga gida da rela na ne Allah wayo Allah na wayo tsohon mai kuɗi ne ni kuma abin da nake so da ke yarinya kin san dai mutum bai taɓa zuwa Lagos ba dole ya bi ta Abuja ko ta Neja ko to ki kwantar da hankalinki yarinya ki ɗebi arziki ɗin da za ki ɗebi yadda ranke yake so nake da ni da ke mu yi kifin siga rawar doki ban gane ba a ke ba yarinya ke yanzu bai Allah ce yarinya ki kwantar da hankalinki ba ke ba yarinya ba ce harkar nan duk sai da take tsakani na da ke ba ni boye boye za ki sha kuɗi zan taimake ku ke zan tuna miki kuɗi yarinya kar kowa iji tsakani na da ke kina ji ba wani ke ji kai ki damu da wa'annan Nyamuri ne ma, Nyamuri ne baya jin Hausa, ba ma ya jin Hausa wallahi, baya jin Hausa, Nyamuri ne. Bai nake fa. In baki gida. Kai goro zaka siya. A to kuma Allah na tubar da ba baiwa Allah da tallan goro ake tallan kai ai. Tsohon mai kuɗi ne ni ne mai ba gwamnati obe dole ta bi. In na ga fili mun ma ni da kika ganni nan ce nake na ne. Nayi kamu. A kin yi kamu, ni ma kuma zan kamu. Kina ji? Abin da yake faruwa ga shiga daga cikin nan. Shiga kango ba munafukai a layin naku wancan inyamuri ne ke an ne baya sallah ba kuma ya jin Hausa yiga na ba je zan so rigar ruwa ne ka ma na ɗebi kurege alƙur'an na ɗebi kurege kai kuma tawashi bide shi me kake anan ai ba mu kai baba mai gadi yanzu da ka kai ta cikin nan me kake mata ana tambayar ka ki kuikuye shi me kake mata kai ni kanu ina da lamba fa mai gidan nan fa mai gidan nasa kaga yanzu idan an kama ka ta zaki an mara yin adalci wallahi damuna ce wallahi damuna ka san lokacin dai da in yi zuba ka marka ake yi wallahi kai yanzu ka ga da farko idan muka kai ka gun hizba sun kama ka ni ban san ba za su dake ka ba amma za su duk wani makafar yaɗa labarai ta duniya sun kai ka cikin sun kai kuma yanzu an kai ka gun alƙali hukunci da yanke ma daidai da yanda kai daidai da abin da idan mun kai ka gun yan bijilin sai sun karya ka tukuna gida goma billahi lazi sai ka wallahi a fitari kai zan ki tafi gidan yayi kai kanu ba kai komai ba na rantsa da kallo mai daɗi kaga ya zare ido da ta zo gunnan ma ce nake ubanki ko aina yake wa kai ka faɗa mana ubanki ki je gidan babanki wallahi ta kana Allah inna kai na yi wani abu dan Allah na taba ki dan girma kai ba ma son ba ma son san me zamu mar mu rufa mar asiri yanzu yawa kaga irin ku ne sai mutum ya dauki kan goya ba ku ajiya sai ku zo ku dinga tara mata a cikin suna tara masu da mai goro da mai zogale wallahi kuma wallahi laifin iyaye ne wai katuwar mace kamar haka wai a dinga turo su ta sabin da ni ma na gani kenan ya ubanki ban da ubanki dan kana da bakin mamari wallahi kai ina ganin darajar girman ka gaggauta zuwa ta fito ta yato waje wallahi tallahi sai mun ringa yake wai akan wannan abu kuma mai gidan ma zai zama same ni ta kwana yana zuwa zan same mai bayani zo mu ta kuɗi yana zuwa za mu same mai bayani kanan
kanan uba na dan girma wallahi yana zuwa kanan uba na dan girma sam rabu da shi wallahi kamar kuɗe da baban kai tigaji kai mu da me gidan ne zo zan same kamar kuɗe da baban zan faɗa mai abin da yake ba Allah wallahi kamar kuɗe da shi kanu kyale kamar kuɗe da tsohon amma ban yi muna makalla abin da nake gaya maku ka koro yarinyar nan ta fito yanzu haka da me zo galama ba ka zo ka same ta da ji da kira wallahi na gode Allah saka da alkai ke wallahi na gyara na kada gyara